أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله يجزيك يا يوم يجزيك ما لمن شيخ إسماعيل إدريس الله كريم اللي بيشد رحمك ما لمن سد يا يوم سأبنك يا الله كما سر رحمه جابورا مخليفا سنفرقو الشيخ محمد صالح هاجنك الله يكارا ما إيماني متي مكانسا amma da fan gudanar da tafiyar da wannan kungiya da mu da su ubangiji Allah ka hada mu a cikin Darus Salam amin aljanna firdaus ta mato makoman mu amin alhamdulillah damar da aka bani a wannan gagarumar walima wato national coordinator Allah ya saka maka da alkhairi amin wato tafiya da dan gari dadi gare shi sai naga ni nasihata ayoyin da ya karanta na suratul ruum na farko din nan daga gare su yayi addu'a to waɗannan dai iyaye na ne malamai na ne ba don su zan yi wannan jawabin ba ga su professor nan amma sauran yan uwa na almajirai idan muka dubi tafsirin Qurtubi muka dubi tafsirin Suyuti muka dubi tafsirin tafsirul Munir wanda Dr. Wahab Zuhaili yayi zamu ga cewa yayi bayani na sababin saukan waɗannan ayoyi kuma duk malaman asbabun nuzuli sun yi ittifaki akan haka cewa rumawa da mutanen Farisa kafin zuwan musulunci da ma ba sa dasawa da musulunci yazo sai mutanen Rum suka zamanto suna da kawance da musulmai mutanen Farisa suka zamanto suna da kawance da mushrikai wanda akwai su a Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho yake wa'azi yake gargadi yana nuna wa mutanen kirki su tafi da mutanen kirki mutanen banza dama ba sai ka fada ba abokanan tafiyan su sune waɗancan mutanen banzan wannan shi yasa da Allah ya saukar da Alif Lam Mim غلبت الروم في بضع سنين من عن الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون الله سبحانه وتعالى يا بيان شوى روما ونن أغرين جايسوس أما سوما زازو سراما to abinda nake so in fito mana da shi anan a Sheikh Muhammad Saliha Hajingir abinda yasa yake jawo hankalin mu kar mu goyi bayan waɗanda suke goyon bayan mutanen banza hakan ta bayyana ko ba ta bayyana ba domin wanda ke goyon mutumin banza ko bai gane ba ko ya gane akwai matsala in ko ya gane to alhamdulillah sai ya dawo don haka irin jawabin da malam kamana dazu ba kowa ke iya fahimtar cewa ka hana mutum abin da yake so don cutar da zai same shi gaba ba kowa ke ganewa ba don haka hana mutum abin da yake so saboda kar ya cutu matukar soyayya ce amma a lokacin da ya gane take zamantowa soyayya gare shi amma wanda ya fahimci inda aka sa gaba to babu shakka wannan al'amarin wajibi ne don haka kar mu dauki kuma wannan misalin mu harba shi nesa hatta cikin cikinmu wanda duk bai fahimci tafiya da mutumin banza tafiya da mugu tafiya da muke yin addinin musulunci to ko yana musulunci
to shi fa musuluncin sa bai amfani musuluncin ba. Don wajibi ne ya zamanto ya san abokin tafiyansa. Na yi wani program sati ɗaya da ya cige ko biyu, abinda na faɗa ɗazu nake gaya wa shugaba da na je gidansa, na ce shugaba idan Allah ya so taimakon addininsa sai ya sa wanda ke ƙoƙarin yakanka ya yi kalmomin da za su yaki kansa da kansa. Misali, babanmu ya mutu ya bar mana makekiyar gona, shi ma mahaifinsa ya bar masa wannan gonar, ga ka'ida ita ce cinmu ita ce canmu. Sai wani daga cikinmu ya fito ya ce mu ba shi jagorancin gidanmu wannan gonar tamu, sai ya sai da ita. Amma fa yana da kyauta, yana tausayin yayu da kanne, yana da kyauta, yana masu 19 na arziki. Amma ku ba shi jagorancin gidan gonan nan sai ya sayar. Saboda Allah, za mu iya yadda ya jagoranci ma irin wannan halin? Wancan kuwa yana ƙoƙarin mana tanadin rayuwa ta gaba, ‘ya’yanmu su samu abin yi, martaban gidanmu ya dawo, mu zamanto mu ne masu baya su ba mu ne ake ba su ba. Cin don Allah ba za mu zaɓa. To wannan abin yana da wuyan fahimtuwa. Amma idan ka nutsu sai ka gane cewa lallai babu shakka abinda malamanmu suke kiran mu a kansa, suke ɗora mu a kansa daidai ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wai alhamdulillah, yau aiki sai masu gona, ba na ce aiki sai mai gona ba. Kowa ya tashi cikin maluman namu kamar yadda muka saba da jin muryoyinsu da inda darussansu yake, sai muga kamar kasu zauna. Wannan shine bayani na ɗaya daga cikin malumanmu, jagoranmu na majalisar malamai na jihar Plateau, Dr. Hassan Abubakar Dikko. Allah ya saka da alkhairi.